Ko zan iya rijistar jarabawar JAMB sau biyu ko kuma ne rijistar JAMB da DE a lokaci guda ko in ce a shekara guda? Wannan tambaya ce da dama da ɗalibai ke zuwa da ita wanda a yau muka ce bari mu bada wannan amsar. A zahirance babu dama ta yin rijistar jarabawar JAMB guda biyu ga ɗalibi guda ɗaya ko kuma ya rijistar JAMB ya rijistar DE a shekara guda. Kowane ɗalibi yana da dama ya rijista ne sau ɗaya kacal domin kowane ɗalibi yana da katin ɗan ƙasa ne guda ɗaya. Haka zalika kowane ɗalibi yana da profile code ne guda ɗaya. Kuma kowane profile code idan aka yi amfani da shi aka yi rijista babu dama a ƙara amfani da shi a ƙara rijista. Wannan haramun ne a dokar JAMB. JAMB ta haramta yin rijista sau biyu. Akwai dai zaɓi guda ɗaya ko in ce akwai wata hanya guda ɗaya da ɗalibi zai iya morar irin wannan damar. Misali ɗalibin da ya rijistar JAMB sai kuma ya kasance ya yi karatun diploma ko ya yi karatun NCE ko IJMB. Sai kuma ya zama bai samu makin da yake so a JAMB ɗin ba ko kuma a'a bisa raɗin kansa dai yana da dama ya yi kwambatin ma'ana ya mayar da wannan JAMB ɗin nashi ta koma DE ma'ana direct entry. Akwai wannan damar wannan kuma yanci ne ga kowane ɗalibi amma maganar rijistar JAMB sau biyu a shekara guda babu wannan damar. Allah ya ba mu sa'a.